ta yi kalar shiga gaban wata ko ka kira ta ma aje rubuta Allah bani gimbiya ta. Kin fi daban kin fi gaban ki ta musamman ce, ke na fada ke na kaso gunki na zo zance zuci ta tantance. La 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 la, waye zagi kauna, wane ne ya zagi soyayya, waye bata ranki, wane ne ya damu mai sona. Ni na gaskata ta duk mata ta basu rata, wayo ta bi zuciyata ta shiga rai tana haƙuriya. Sana kira ta gimbiyata ko kwance sarauniyata, kyaute ta ɗara wa mata. Kalle ka kare kallon ta kasan ta haɗu ba ta wasa bace, dubu ka kare duban ta kasan ni ma ba sa'ata bace. Balle ki balle kai kun san ba ta wasa bace, baby ce kalar ai faɗa kyan kallon ki dama da ɗa. Dama zaki so ni ma dama zaki bani dama, ko da na wuce sa'a ne girman wuce ba'a, tunda kina cikin rayuwata ba don kyawun ki ba, walla kina cikin zuciyata ba domin dirin ki ba, ba don na bi ki ba, ba don kin bi ni ba, ba don kin bi ni ba, soyayyar ki na sa sahun gaba. Ban san me yasa ba sun ki na ƙwarya ta zuciya, yanzu yayi sansani ya kama mun har da jijiya. Ba shakka ana faɗa na ji ana teban ki a gari, kyawun kwalliya akwai ka kyawun fuska haɗari, wiyo su sinadari me saka a garari. Da kuwa saki taimaka mun da kin tamkan alƙawari, kowa ya rabe ki tabbas zai fada a haɗari. Muddin ina kusa ko da ka ji zuciyar ka tare ya maka so ta farkaso, ne makalar ka je ka so kar da ka je gidan ka so. Da suna so sun maso wani, domin ta yi sansani domin kun ba ta daidai. Amma ni ma fa har yanzu roƙon alfarma nake ta yi, ba dan na kai ba dan na cikin tsarin ta ba. Ban haɗu ban gamu ba ban samu wacce ta kai ki a yanzu kwai wuya, ba ni gudunmowa zan so in buɗe ido in gano masoyiya. Masoyiya na samu wacce ta yi daidai da zuciya. Habibiya ko ka kira ta gimbiya, ta fi kala da indiya. Ta yi kalar shiga gaban wata ko ka kira ta ma aje rubuta